barkanmu da warhaka ƴan uwa da abokan arziki. To na dauko ni tsohon tarihi wani film dina mai suna Dumbaru Chaka-Chaka wanda aka yi 2002 tunda yanzu muna 2022 yanzu shekara 20 da film din ga video cassette din shi zamu nana video cassette kun gan shi ga kuma radio cassette din shi na Dumbaru Chaka-Chaka gaskiya wannan film din tsohon tarihi ne ga kuma hular Dumbaru Chaka-Chaka din kun gani gashi Dumbaru Chaka-Chaka ga rigar sanyin kuma musamman shi ma kun gani Dumbaru Chaka-Chaka to mutane suna musu suna cewa bazan iya irin wannan rawar da nayi da ba suna ganin shekara 20 to zan yi rawar ku gani DJ sako min kidan Dumbaru Chaka-Chaka cha Thank you.